بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يومكما قدوا رمضان هجرا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبو ديا دقريه دا أربعين دبيا وان دا يي دي دي دا قوم شاهدوا قوتن قبو شكرا تدوبيو دا أشرين دا قدومي لديا تا النبي إيسى عليه السلام. الله وبنجدي إيمان جاء قورنشي أنا الدنيا دا لاهرة. Allah ubangiji ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira. Kai waye wannan ka gyara zaman ka, ka je ka bude kafa ka hana yan uwanka. Allah wa abdura bana yara ne masu kallon ne su ma a wajen ruwan mu, yara masu surutu a wajen ne, amen. Kowa na cije tausi kenan. Allah ubangiji ya taimake mu. Tafsirin qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul ahzabi aya ta 55 kamar yadda Mala Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. La junaha alayhinna fi abaihinna wa la abnaihin wa la أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. أيما كان ماتن النبي صلى الله عليه وسلم سكان سود صحابا النبي صلى الله عليه وسلم زا أجيء شيء إن أبنتي يانونا سشجع جدًا النبي سوتي أبنتي إن أنغام أشي كواي واتي وجن هركان ساتفي أجي أنيمي أبون دا أشي. Sannan kuma idan sahabban annabi za su tambayi matan annabi mata'an wani abun amfani ko na aro ko na a taimaka musu tsakaninsu da matan annabi, wato fas'aluhunna min wara'i hijab, to lalle su tabbata sun tambayi matan annabi a tsakaninsu akwai shamaki, wato wata katanga ta gitta. Ba sa ganin matan annabi, matan annabi da ba sa ganin su, sai su yi tambaya a wannan hali matan annabi su ba su ansa. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. To yanzu irin wannan magana ko kuma irin wannan shiga shamaki, sannan kuma an ce idan an zo yin magana da wasu wanda ba mazansu ba, su yi magana mai kaushi yadda abokin maganansu zai san babu wasa. To sai Allah ya ce wa matan annabi, la junaha alaihinna, babu laifi a kansu ai, fi abaihinna, ga abin da ya shafi uwayensu, wato ubanninsu da suka haife su. Yo tsakaninta da ubanta ai mallan komai sai ta yi. Allah ya ce babu laifi, wala abnaihinna, haka nan babu laifi tsakaninsu da ƴaƴansu da suka haifa ƴaƴan annabi, wato za su iya tambayansu gaba da gaba, za su yi magana da su kowace irin magana. Wala ikhwanihinna, babu laifi tsakaninsu da ƴan uwansu, yayunsu ko ƙanninsu, su matan annabi babu laifi ga ƴan uwansu irin wannan, za su iya magana da su gaba da gaba babu shamaki. Wala abana'i ikhwanihinna, babu laifi tsakaninsu da ƴaƴan ƴan uwansu, suna da yayu ko suna da ƙanne, to su ma suna da ƴaƴa, to ƴaƴan nan ƴaƴan matan annabi ne, kun yi lissafin dangi. Don haka tsakaninsu da matan annabi babu laifi a wannan, su yi magana da su mubasharatan gaba da gaba babu shamaki, babu laifi. Wala abana'i akhawatihinna, babu laifi ga matan ƴan uwansu mata, yayunsu mata, su matan annabi ko ƙannensu mata, idan suna da ƴaƴa ai in an yi lissafin dangi ai ƴaƴan nan ƴaƴan matan annabi ne. Don haka za su yi magana da su babu shamaki, sannan za su yi magana kowace iri da su.
Allah yace wala nisa'ihinna haka nan babu laifi ga matan annabi ga abun da ya shafi mata ƴan uwansu musulmai mu'minai amma kafira da mushrika da bayahudiya da banasariya babu wasa ba za su nuna abinda duk suke nuna ma waɗannan ba ƴan uwa musulmi amma mata ƴan uwansu mu'minai kowace irin fulɗa za su yi da matan annabi Allah yace matan annabi babu laifi gare su nisa'ihinna amma mata ƴan uwansu mu'minai waɗanda suke kan addinin musulunci amma ba za su nuna wannan abu a gaban kafira ba ko ba yahudiya ko ba nasariya ba wala ma malakat aymanuhunna babu laifi ga matan annabi ga abinda hannunsu na dama ya mallaka na bayinsu wasu na fifita cewa a amma bayin nasu fa mata zalla ake fada banda bayinsu maza saboda namiji da mace ko da bawa ne in sun haɗu to abubuwa da dama na rayawa a zuciya saboda aiki shedan wasu sai ga rija ya ce wato bayin nasu mata ake fada in ji Allah Allah dai ya ce babu laifi wala ma malakat aymanuhunna ga abunda hannun dama na matan annabi ya mallaka na bayi babu laifi domin bawanka ne ko namiji ne zaka ce je ka debo ruwa je ka yi itace idan ya ki ya saba wa Allah dole ya maka da'a Allah ya ce to duk da wannan hali ku matan annabi Allah ya ce wattaqina Allah ku ji tsoron Allah tsoron Allah shine kan gaban abu ƴan uwa musulmi inna Allah lallai Allah kana ala kulli shay'in ya kasance bisa dukkan komi shahida yana wurin ake wannan abu shine ma'ana shahida shine ma'anan shaida idan an kira ka shaida za a tambaye ka kana wurin akai sai ka ce a malam ibro ne ya gaya mini alƙali sai ya kore ka yace to kai shaidan duk za ka yi ashe ayi abu kana gun shine ma'anan shahida to Allah duk abin da ake yi yana wurin yana kallon yanda ake yi to sai ya ce mana inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima kun iso kan salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama dama ciyama alaihi sahabo canji yayi tambaya akan wannan yanzu da ya shigo yana ce to salatin da Allah an ce Allah yana mana salati huwal ladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu Allah yana muku salati ya ku musulmai mu'minai bayin Allah mala'ikun Allah ma suna muku salati ya ku musulmi mu'minai bayin Allah to kun ji martaban musulmi Allah na mana salati mala'ikun Allah na mana salati to don haka yace to salatin da Allah yake yi mana da wanda mala'iku suke yi mana irin salatin da Allah yake yi wa manzon Allah ne kuma irin salatin da mala'iku suke yi wa manzon Allah ne irin sa ne dama in ka ji Allah ya maka salati to yana baka lafiya yana gyara maka zuciyar imaninka yana tsare ka daga ciwuka yana gafarta maka laifukanka yana baka lafiya in kai ciwo yana baka abin da zaka ci in ka ji rashin abinci to wayannan yana kare ka daga dukkan sharruka to wayannan sune salatin Allah ga bayinsa kuma shine salatin Allah salatin mala'iku ga bayin Allah su mala'iku suna nema wa mu'minai gafara wa yastaghfiruna lil ladina amanu wata ayace wa yastaghfiruna liman fil ardi suna nema wa bayin Allah wanda suke bayan kasa mala'iku na nema mana gafara shi ku Allah na gafarta mana laifukan mu yana ba mu lafiya yana kare mu daga dukkan sharrukan duniya da lahira wannan shine salatin Allah akan annabi wannan shine salatin Allah akan musulmi bayin Allah to sai Allah ya ce inna Allah ko lalle Allah bayan ya ce yana muku salati mala'iku suna muku salati ya ce inna Allah lalle Allah wa mala'ikatahu da mala'ikunsa malam kuna jin wannan aya mai karfi yusalluna suna yin salati ala nabi akan annabin nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama malam Allah yana yi wa annabi salati mala'iku suna yi wa Allah salati to sai Allah ya ce a'a ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda suka yi imani ga Allah na yi wa annabi salati ga mala'iku na yi wa annabi salati ku me kuke jira
kamar ya ga ku me kuke jira yace kuma sallu alaihi bitadhaifi lami billami za ku ga lamun din nan yana mushaddada lamun mushaddada ne lamun biyu ne akai sallu alaihi ai ku nema masa tsira ku nemo tsira a wajen Allah akan annabi wa sallimu nabiyu ma tabaifi ne ku nemo masa aminci a wajen Allah tasliman aminci ashe in mu zamu yi wa annabi salati zamu nema masa aminci yo ai cikin mu babu mai shi mala ko akwai wanda yake ajiya yanda ka aje kudi ciyaman a banki haka ka aje rumbun salati haka ka aje rumbun taslimi wanda da an ce kayo annabi kudin sai dai ka debo baka da shi bamu da shi aminci yana wajen wa yana wajen Allah malam tsira yana wajen wa yana wajen Allah shi yasa muke cewa Allahumma in mun zo salatin annabi sai mun kama kafar mai abun mu ce Allahumma ya Allah salli ka dada tsira ala nabi ko ala muhammadin akan annabi muhammad wa sallimu Allah kai dadin tsira ala muhammadin akan annabi muhammad tasliman tsira tsiran gaske amincin gaske malam musulmi duka ya tafi wajen Allah ya nemo yayi wa annabi wannan shine ake kiran salatin annabi to wayanda ba su yadda da qur'ani ba ko kuma sun san da shi ba su bin sa kullum nus'alu an hadhihi almas'ala kullum ana tambaya mu wannan mas'ala kinda kun ce qur'ani ne ina salatin annabi ai wanda baya salatin annabi ai dai kafiri sai ba ma guje sai arne wanda bai yadda da alqur'ani ba shine baya yi wa annabi salati yan uwa musulmi ashe kenan da muka ce allahumma salli ala muhammadin wa salli daga cikin wannan yaren kakan waye larabci yaren kakan waye sun ce ma yau tunda karatun dai ana jin sa sun ce ma sun rasa yanda za su yi wa annabi su larabawa suka ce mun san yanda muke maka sallama assalamu alaikum amma kai ba nusalli alaika suka ce to yaya za mu maka salati yace qulu allahumma salli ala muhammadin wa sallim ku ce Allah kai dadin tsira akan muhammadu tsira kai dadin tsira akan annabi muhammadu amincewa sun ce annabi ya koya musu larabawa ne wai suka zo suka ce sun san yanda suke masa sallama amma amma ba su san yanda suke masa salati ba to inda garken Hausawa suka zo suka samu annabi aka zai ce musu yaren su ne ashe gwari gwari wannan idan musulma ce da yarenta ta ce ya Allah kai dadin tsira ga annabi Muhammadu ladan da wanda yace Allahumma salli ala Muhammadin shi za a bata idan Bahaushe ya daga hannu yace ya Allah kai dadin tsira ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ladan wanda yace bararben da yace Allahumma salli ala Muhammadin wa salli iri ladan za a bashi kuma ya gama yi wa annabi salati muna neman wanda ya tilasta ka sai kai da yaren larabci kawai cike nan wai wannan ake amfani da shi a ce to nuna mana salatin annabi ai salatin annabi in bai zuwa qur'ani ba me za ka yi da shi ai na dai zo Allah da mala'ikunsa suna yi annabi salati ya ce to ya kumu mu ne ya ayyuhallazina amanu kumi kuke yi ba ka yi annabi salati ga Allah yana masa ga mala'iku suka masa ya ce kuma sallu alaihi ku nemo masa tsira wa sallimu ku nemo masa aminci tasliman amincewa banda wajen Allah banda wajen Allah babu inda za a samu tsira banda wajen Allah babu inda za a samu aminci yan uwa musulmi Allahu huwa salamu ba kullun kana fada ba Allahu arrahmanu almaliku alquddus sai ka ce dole Allahu huwa salamu huwa alladhi yanzilu salamata ala ibadihi Allah kansa tukunshi ne aminci kuma shi ke saukar da aminci akan bayinsa don haka duk musulmi da yake so ya yi wa annabi salati maza ya gudu wajen Allah
yaje ya nemo annabi addu'a ce da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama kullu min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha sai yace musu wa salli alaihi annabi ka musu salati kaji yace inna salawatika lalle salatotin da kake musu sakanun lahu ai natsuwa ce gare su ace ka kawo sadaka annabi ya karba yace ya Allah ka gafarta wa wannan mutumi ya Allah ka ƙara masa arziki ya Allah ka ƙara masa albarki albarka wannan shine salatin annabi ga wanda ya miƙo sadaka zuwa ga annabi ba ko wani abu na ci wannan shine addininka ƴan uwa musulmi annabi kai ka musu addu'o'i ashe addu'o'i za mu yi wa annabi shine nemo masa tsira nemo masa abinci a wajen mai aminci a wajen mai tsira shine Allah tabaraka wa ta'ala wannan ko da Hausa ne ba mar ko ba idan ka faɗa da Hausa kai wa annabi salati aka ce idan ka ce Allah kai dadin tsira ga annabi Muhammad malan ka gama salatin annabi Allah ka ƙara wa annabi aminci malan ka gama salatin annabi saura idan Allah na biyan lada akan wanda yayi salatin annabi ka jira Allah zai biya ka ka gama salatin annabi amma ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim idan ka san zaka iya jara larabci don akwai yanda zaka harguta shi bai karku ba kai ko dan bahaushiya ne kakanka bahaushe kakanka na biyu bahaushe kakanka na uku an ce amma in an je wajen Kano nan ba za a iya faɗan sunan ba Ali Al-Qasimi an ce in gaje kaka na hudu dai a Kano eh ba na uku ba da in dai haka dai na hudu a Kano akwai yawa malam iya na ake tsaya ba akwai alamar tambaya ba a faɗan sunan ɗan uwa musulmi don haka har yanzu akwai kanawan da asali har yanzu suna nan ko haka ne ko ba ko kuna so a tona asiri a bar shi sardauna ya zo ya yi iya kokarin sa amma ya bar wasu ɗan uwa musulmi don haka ashe kenan idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim idan ka san zaka iya gyara larabcin to shikenan ka faɗa da larabcin duk da ba yarenka bane amma in ka san ba zaka iya gyara larabcin ba zaka iya ce Allahumma salli ala Muhammadum ba a san mai salatin ba ba a san wanda aka yi wa ba to faɗi da Hausa ba zaka yi kwata ba ya Allah ƙara wa annabi tsira da aminci malam ka gama yi wa annabi salati wancan kuma larabawa ne ko kana gaba larabe zai iya buɗe baki ya ce Allah kai daɗin tsira ga annabi Allah ka ƙara wa annabi aminci wanda bai taɓa jin Hausa ba zai iya faɗa ba zai iya ba shi kuma ga yarensa wanda zai iya yi da annabi ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ake fassarawa zuwa ga wannan Hausa wannan Hausa in ka faɗe ta ita ake fassarawa zuwa ga wannan larabci ƴan uwa musulmi don haka daga yau a daina cewa babu salatin annabi alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ba dukkan annabawan Allah da ya aiko tun daga annabi adamu har ga dangana wa annabi sallallahu duka Allah ya musu salati duka musulmin kirki suna musu salati ba kai ne kake cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna gaban kake ce mi wa salamu ala al mursalina duk annabawan Allah musulmin kirki yana musu addu'a ba annabi sallallahu alaihi wasallama kawai ba ƴan uwa musulmi Allah sarki ya tabbata a gare ka subhana rabbika sarki ya tabbatar ma ubangijinka Allah annabi Muhammadu rabbil izzati ubangijin girma da buwaya da daukaka inji Allah amma yasifuna gabanin duk abinda suke sifanta shi Allah bai da bai da abokin tarayya yace wa salamun aminci kuma ya tabbata alal mursalin akan dukkanin manzannin Allah to magana ta kare dukkan annabawa ana musu salati ƴan uwa musulmi ko kai da Hausarka ko in zaka fara larabci ko kai da larabci duk wanda kai Allah ya karba Ibo idan ya bude bakinsa da Ibo yayi wa annabi salati da harshen Ibo Allah ya karba Gwari idan ya bude bakinsa da harshen Gwaranci yayi wa annabi salati Allah ya karba Yaruba in ya bude baki da bakin Yarubanci yayi wa annabi salati Allah ya karba
Bahaushe in ya bude baki da bakin Hausa yayi wa Annabi salati Allah ya karba. Fulani in ya bude baki da bakin Fulanci yayi wa Annabi salati Allah ya karba. Bare bari ne ban sai da za su ce ba. Ko suna salatin Annabi ko ba ta yi ban sani ba sai an je gabar dinnan a jiya da abun ake yi dan uwa musulmi. Amma kowane kabila in ya bude bakinsa da kabilancinsa yayi wa Annabi salati Allah ya karba. Yo kabilan da kake gadara da ita Allah ne ya halitta ta ya yana cikin sutul hujuratin nan karshen ya ayyuha nasu yace ya ku mutanen duniya gaba daya ba a rage ba bature ba haushe ba fulatani yaroba ibo gwari kakanda ba zan yi kirga yarin Najeriya ba kasan Philippines India Pakistan Russia China duk Allah ya kira su balle musulmi ka yace inna khalaqanakum Allah yace mu muka halice ku akwai mai jayayya ne inna khalaqanakum kuma duk yaren ku nan mun halice ku min zakarin wa unsa daga woni namiji da mace su biyu muka halice ku tsakanin wa da wa kenan Annabi Adamu jama'atarsa daga su muka halice dukkan yarukan duniyar nan min zakarin ku kusa yace waje Allah ku shu'uban da muka zo halittan ku sai muka sa ku shu'ub akan ce shu'ubu Najeriya shu'ubu Nijar shu'ubu Kamaru shu'ubu Saudiya shu'ubu China shu'ubu Russia to wannan kasa country mutanen kasar su ake kiran su shu'ub mutanen kasar gaba ɗayan ta da kabilunta da kowayenta sannan a cikin shu'ub din wa qabaila sai muka yi ku kuma kabilu daban-daban yau ka shigo Najeriya ka gani ka kirga kabilun Najeriya ko wace kasa ma ka je ka kirga kabilunta Allah yace to ni nayi su wa qabaila yace to kuma kabilancin da nayi ku kabilu daban-daban ba don litafakaru ku yi alfahari ba litaarahu don ku san junan ku yanzu in kun je kasar waje kaga anyamuri lungumar sa zaka yi kaga mutumin Najeriya sai hira malam zaka ji shi dan uwanka ne sai mu'amala to idan kun dawo Najeriya kuma ka tafi arewa shi yayi gudu malam sai kaga wani kabilanci ya sake tashi malam haka ne ko ba haka ba yace ne ta'arahu yace da wannan kabilun da muka kirga inna akramakum daga cikin su wanda yafi ku daraja a wajen Allah a taqafu sai an auna wanda yafi ku tsoron Allah shi ne yafi ku daraja kaji inda kabilu suka kare yan kwa musulmi ashe wannan kabilu daban-daban Allah ne yayi wannan yaruka kuma shi Allah inda ya gagara babu yarin da baya ji dai kware da gaske shi Allah babu yarin da baya ji wai kace kai wani yare Allah bai ji shi ba kamar yanda ba a jin yaren bare-bare a ba Allah ba a ba Allah ba malam Allah kowane yare yana ji me yasa in ka shiga daki ka kai sallar nafilfilin dare aje a ji abin da kake faɗa da ka daga hannu zaka ce ya Allah Allah ka taimake ni malam haka ake yi ko ba da haka ba Allah ka taimake ni abin da nake neman nan Allah ga ni a gabanka Allah ka tabbatar min da shi malam haka ake yi ko ba haka ba inda ba dan Allah bai din yaren ka ba ya zaka kira shi da wannan ashe duk yaren da ka daga ka fada wa Allah bukatanka Allah yana jinka kuma zai biya maka bukatanka don haka ya ku waɗanda suka yi imani ku nema wa Annabi tsira ku nema masa aminci amincewa in ji Allah tabaraka wa ta'ala don haka salatin Annabi gashi nan daram alqur'ani fadan sallu alaihi wa sallimu taslima anan salatin ya kare ku nema masa aminci ku nema masa tsira ku nema masa aminci abinda ayan ta fassara kenan yanzu yanda zaka yi ka nemo masa kuma ya rige naka ya rige da yaren da zaka iya kar ka je ka tafka larabcin da shi Allah ma bai ji shi ba balle kai dan uwa musulmi Allahumma salli ala muhammadin to ka tsaya ka faɗa da yaren da ka kure Allah yana jinka ɗan uwa musulmi Allah ya mana muwafaka sai ya ce mana bayan nan kafin ka ja ina da tambaya kuma na manta wannan tambaya dai ta tayar mini akwai alaran mamalan Ali babba shi ma daga makarantarsa sun turo ayan wani ya mutu kwanan nan dai sai a turuwa wani ya mutu
kamu dai Allah dai ka kara mana lafiya kuma ka kara mana nisan kwana dai mai albarka amma wannan tambayoyi na ku kowanne na mutuwa na mutuwa yan uwa musulmi wai wani ne ya mutu bai aure ba bai da da bai da mata ya mutu ya bar yan uwan haihuwa ya bar mahaifiyarsa to kuma ba su faɗi adadin dukiyar ba balle a karya ta balle a riba don haka dai uwa anan tana da kashi 1 bisa 6 ba dan uwansa suna da kashi 2 bisa 3 shikenan ya rage inda an san dukiyar to za a kasa ai aure yan uwa musulmi kuma an ce akwai wan kaka mahaifin uba to mahaifin uba idan uba ya gushe kakan zai zo ya tsaya ya taka inda ɗansa ya mutu a matsayin gado shi yasa kaga kaka idan ya zo zai tare zai tare wasu masu gado zai tare wa ko kani ko waye shi zai tsaya a wurin shi kaka da kuke gani matsayin uba yake don haka zai kan tare masu gado shi ma hajibi ne da kuke ganinsa zai iya tare wani a wajen gado amma ba zai tare waɗanda aka haife su da mamaci ba shi amma uba mahaifi shi zai tare wanda aka haife su daidai da mamaci don gaba ɗaya shi ya aike su da cikinsa ba za ka tsallake tsoho ka je kai gadon ɗansa ba wane kai tsohon ya tsaya a wurin ya tare ko hanyar wucewa ba zai bar maka ba in ka zo ma za ka koma shi zai gada ya yi ko ƙanne sai su haƙuri ƴan uwa musulmi to wannan tunda ba faɗi dukiyan ba iyakan gado da za a yi kenan don haka sannan kaka in ya kaɗaita da mamaci shi zai gaji mamaci ba tare da wani ba ƴan uwa musulmi yadda in su ma waɗannan waɗanda kakan ya gada in sun kaɗaita akan dukiyar kakansu su za su gaje shi kamar ɗa ya gaji uba uba ya gaji ɗa haka za a yi Allah ya mana jagora sai ya ce mana إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة نعم لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا akwai wata tambaya ma dai ku yi hakurin ansata akwai dan uwan sardaunan bunza yake ko akwai sardaunan bunza ko cikin yawa to dan uwansa yayo tambaya tambayan da yayin nan wani ne ya auri mata ashe tana da ciki bai sani ba ana nan sai ya bayyana tana da ciki yace sai ya sake ta saki daya da ya sake ta shikenan ta tafi to bayan ta je ta aihu kuma can da ta aihu da kai komi dai kuma an sake daidaita tsakaninsu sannan ya aure ta ko yana so ya aure ta to abinda yake akwai idan mutum ya auri mace tana da ciki shi bai da labari aka yi aure suna zaune shi zaman da yake da ita bai sani ba ba zina yake yi ba sannan ƴaƴan da duk ya haifa da ita ba ƴaƴan zina bane ƴaƴa ne halattattu amma ko sun tara ƴaƴa duk da ba zaman zina yake yi ba don bai san tana ya aure ta da ciki ba sannan ƴaƴan nan halattattu ne to ana nan sai ya gane cewa ashe ya auro ta da ciki to sai na ce masa to wannan auren bai buƙatan cewa wance na sake ki ba a saki a wannan aure babu shi ne abinda yake halattacce shi ne za a ce na sake ki amma wannan auren dama yayi a rashin sani ita ta sani amma shi bai sani ba amma sun yi aure don haka tun asali auren ba shi amma albarkan bai sani ba ba zaman da ne yake yi ba albarkan bai sani ba ƴaƴan da ya haifa gaba ɗaya ba ƴaƴan zina bane ba ƴaƴan zina bane halattattu ne amma ran da ya gane ya aure ta da ciki ne ashe daga nan ran sanin sannan shi ne tafiyanta ta tafi kawai ba maganar saki bane dama babu shi abinda yake da shi shi ake saka to wannan babu shi abinda ya tabbatar da shi dama bai sani ba to in ya sani yau babu aure gaskiya ne daga nan ya kwana da zuri na yake daga nan ya kuskure ya aibo da ita dan ba dan halar bane wannan auren ba a bukatan saki a'a sani ake so ba saki ba daga an sani ta tafi kawai
wannan auren da ba a cewa wace na sake ki dama ba shi balle ka saka gaskiya ne sannan sai matan da aka aura da sauran idda ashe bata gama idda bata aure wani shi wani bai da labari aka yi aure aka zauna shi dai tunda bai sani ba zaman zina yake yi ba ƴaƴan da ya haifa a wannan hali ba ƴaƴan zina bane halattattu ne amma ran da ya sani ran da ya sani to ranan babu auren kwata kwata ba shi dama rashin sanin ne ya zaunar da shi yanzu ya sani babu ta tafi kawai daga ranan da ya sani in ya sake saduwa da ita yayi zina in ya sake mata ciki dan ba halal bane amma abun da ya zauna da ita da halal ne a wajen shi ƴaƴan shi halal ne kamar yanda ya auro waccar mai ciki bai sani ba abun da ya zauna da ita halal ne ƴaƴan da ya haifa halal ne amma ran da aka sani annan da ba ya kare wannan aure guda biyu ba a ce kan dai na sake ki yuda ma ba sai da akwai auren ba za ka tau ba shi sanin nan shine tafiyar sa kawai ashe ke haka ne futa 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 ki bar min gida kawai ko idda ba za a bata da aurin ba babu kawai ka tafi wannan shine ansar sa na'am eh wanda ta zo eh banda menene eh sun haihu ba eh to shi wannan kaga magana ta kare dama da cikin da zo ta daga waje ta zo da shi ai haka ne ko ba haka ba wannan kai ka sani ni ma na sani mijin ya sani matar ta sani ɗan uwanta sun sani wannan dai na farkon da ta haifa ba nashi bane pamfam amma duk abin da ya haifa daga bayan shi bai sani ba dan haka ƴaƴan halattattu ne waɗannan wannan dai na farko ba halattacce bane ɗan uwa musulmi to sai ya ce mana me kace innal ladina yaqbuluna to Allah ya kara buɗe Allah ya sa albarka cikin na'am sai Usman bin Affan da wata mata ta bada albarka ta Allah ya ba mu albarka masu alsa ko ta bada sadaka yanzu yana wajenka to masha Allah Allah ya saka mata da alheri Allah ya biya ta saboda haka masu alsa in sun tayi sai su je su ga ciyaman sai an tashi karatu eh sai ya bada wata mata ne ta eh to shikenan Allah ya saka mata ka karanta malam innal ladina lalle wa'anda yu'duna Allah suke cutar da Allah wai kaji wasu kuma Allah suke cutarwa wa rasulahu suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to yanzu yaya za a cutar da Allah eh Allah dai shi yayi halitta gaba daya Allah shine mai mutane to gashi ya ce wasu suna cutar da shi ƴan uwa musulmi wasu kuma suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ashe wanda ya cutar da Allah ya cutar da manzon Allah wanda ya cutar da manzon Allah ya cutar da Allah Allah ya ce matan annabi kar ku yi magana da su sai ta shamaki matan annabi in za ku tambaye su abu ku tambaye su a tsakanin shamaki matan annabi ba a so ku gamu da su gaba da gaba matan annabi ba a so wani ya sa kwaɗayin auren su matan annabi ba a so wani mai kwaɗayi ya ji kwaɗayin ina ma yayi zina da su wannan duka Allah ya hana Allah ya yi doka don haka masu wannan halayya suke cutar da Allah don da Allah ya zo ya hana wannan abun kar ayi wa annabi haka sannan shi ya saukar da wannan aya yake lalle waɗanda suke cutar da Allah wa rasulahu suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama la'anahumullahu Allah ya tsine musu Allah ya raba su da albarkarsa Allah ya raba su da rahamarsa fi dunya anan dunya wal akhirati da kuma lahira in ta tsaya wa a'adda lakum Allah ya tattalawa masu cutar Allah masu cutar annabi azaban wata irin azaba mudina walakantacciya mai walakantar da mutane sai ya ce mana walladina yu'duna almu'minina walmu'minati bi'aduna sai an gama ciyama rufe ka sake ba kowa rufe ciyama kai sako mubina ka sake bayarwa kai sako ciyama ka kulle kakulle eh kakulle kawo kwalin nan yan na san sauri ne da kai kawo kwalin nan ka aje shi eh to aje su nan to kar ka bude ko daya sai an tashi karatu
sai an tashi karatu sannan kuma za ka tsaya domin kai ne likita a mun ji tunda ni ma ka ji na dakatar aiki la sai abinci ka a gani ba ka ji na dakatar da kai ba ai kar a riba ban samu bane yawa a ajiye sai an gama sai ka zo ka raba ka bai da tabada fi sabilillahi za ka tsaya kuma ka yi jawabi maganin nan kai ke sayarwa to ana shan kaza kaza ne saboda aka samu iri na in naje kwalin guda ledan guda zan shanye ka gani to shi ai yanzu ba za ka ce ganawa ba in nace duka mana hana a matsayin na malam mai wazi kai za ka yi jayayya da ni ne gari gali to a ajiye ciyaman ya tashi za a ba mutane sannan ya yi jawabin yanda ake sha Allah ya saka mata da alkhairi to Allah ya ce wa'adda lahum masu cutar da Allah da manzon Allah Allah ya tattala musu azaban azaba muhina azaban in anti yace tana kwalakantar da mutane sai ya ce mana wallabina wa'anda kuma yu'zuna almu'minina suke cutar da mu'minai malan kaji wa'annan kuma mu'minai suke cutarwa maza a musu kazafi a musu mummunan lakabi wannan shine cutar da mu'minai amma ka lakabin da ba kai ka sawa kanka ba wani ne ya ga dama bari yayi ta more a kanka mala haka ne ko ba haka ba ya sa maka sunan da ko an bashi kuɗi ba zai iya gaya maka a gaban ka ba wannan ya jira Allah in kiyama ta tsaya sai an rike kwalarsa malam haka za a yi ranar kiyama wa'annan su ne masu cutar da mu'minai duk wanda ya kuskura ya sawa wani musulmi wani sunan da ba shi ya sawa kansa ba kowaye sai Allah ya rike shi wala tanabazu bil alqabi har ku yadda idan kun san ku mu'minai ne ku masu sallah ne kun yi imani da Allah da manzon Allah to kar ku jefi junanku da miyagun laquba wala tanabazu bil alqabi kar ku jefi junanku da miyagun laquba ka san sunan nan ba ka so a gaya maka to kar ka faɗa wa musulmi dan uwanka ka san sunan nan in an tsaye da kai gaban wanda kake faɗawa an ce mi ka faɗa dazu sai dai kai shiru to kar ka faɗa masa gaskiya ne idan ka faɗa masa wallahi in an tada kiyama Allah sai ya kama ka yace lisa lismul fusuqu ba'dal iman mummunan suna irin na fasikanci da kuke jifan junanku wanda aka jefa da sunan bai sani ba kuma ko ya sani bai so kuma kai baka so a jefe ka da irin wannan suna Allah ya ce shine sunan fasikanci Allah ta yace yayi muni har ba in azai da kiyama inji Allah tabaraka wa ta'ala to wannan shine cutar da mu'minai maza wal mu'minati da cutar da mu'minai maza abinda ba su yi ba ka kaga musu to wannan shine cutar da mu'minai maza da mu'minai mata bi ghairi maktasabu ba tare da wani laifi da suka aikata ba to yanzu Allah zai magana da masu wannan jifa su da irin wannan abubuwa wanda suka jefe su da wannan faqadihi tamalu haqiqa sun dauki buhutanan uban ƙarya malam ku jira Allah wa ithman sun dauki babban laifi mubinan abayyane malam sun dauki uban ƙarya sun dauki babban laifi ina za su je da shi Allah ce lahira za su tafi da shi lahira za su je da shi duk mai wannan ɗabi'a zai ɗauki babban ƙarya da babban laifi za a yana lahira da shi zai wuce lahira da shi malam ku juni mai ɗaukan kaya malam to don haka musulmi su ke su hatta magana ba a so ka faɗa wa musulmi ɗan uwanka magana mummuna kai ko kafiri wa qulu lin nasi ku musulmi ku faɗa wa mutane almuslimu wal kafir da musulmi da kafir shine annasu ku faɗa musu magana kyakkyawa wanda ta dace wanda ba saki to kai ne musulmin kirki dan uwa musulmi yace mana ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin na'am wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin sai yace mana malam zalika adna an yu'rafna fala yu'dhayyin na'am wa kana Allahu ghafuran rahima ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallama aminun fis sama'i aminun fil ardi amincece a sama amincece a ƙasa annabi Muhammadu kenan Allah ya turo masa sako yace qul li azwajika
annabi muhammadu ka fada wa matanka malam ku ji dokokin Allah ka fada wa matanka wa banatika da ƴaƴanka annabi yana da ƴaƴa mata to ka fada wa matanka da ƴaƴanka su kadai yace wa nisa'il mu'minina ka fada wa matan mu'minai ai malam doka ta kare babu matar da aka rage ba matan annabi da ƴaƴansa da sauran matan musulmai ka gaya musu yudinina su kusantar su rufe alaihinna akansu min jalabibihinna na jalbab nasu su sa doguwar riga su sa khimar shine ake kira sa lulludi ko hijabi sai a sa akan doguwar rigan nan ko kuma dogon zani da riga zani an daura shi dama yana taba malolota inji mata ko doguwar riga tana taba malolota to sai a kawo khimar kuma sai a rufe kafadun malam ku ji wata irin sutura malam annabi muhammadu ka fada wa matanka da ƴaƴanka da matan musulmi sai irin wannan shiga malam ku ji ashe hijabi dole ne a yi shi ga mata karki ce ke ya zama kauyanci a'a zaki ga kauyanci in kiyama ta daya gaskiya ne karki ce ai wannan abun ai local zaki ga local in kiyama ta daya karki ce wannan abun ai gaba daya ma kauyanci ne zaki ga kauyanci in kiyama ta daya ki tsaya ki suturce jikinki kamar yadda Allah ya hori annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin alqur'anin sa wannan sutura dai ta cika ba ta dan izala ba ba ta dan shi'a ba ba ta dan tijaniya ba ba ta dan qadiriyya ba ba ta masu qur'ani ba ta Allah ce kai musulmi ne ka tsaya kai wannan shiga ka fada wa matan ku su yi wannan shiga ɗan uwa musulmi malam kun ji su rufe da labab nasu zalika yin haka in can da aka ce adana shi yafi an yuqrafna idan an gamu da su za a gane su su mutanen kirki amma da ka ga mace gelema a kafada ta yaba shi gararab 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 ko hanyar kirki ba za ka bata ba ana sai kaga an nemi ai karo amma da ka ga mace ta yi wannan shiga kai da kanka in dai kai mutumin kirki ne za ka koma ta can ita tana na tan kuce shine ayyu rafna kenan za a gane su mutanen kirki ne fala yuzaina ba za a cutar da su ba amma ba da wannan shiga ba wani ma zai ce ke da Allah ya ki ji ba a yi cutarwa ya shigo malam kun ji yanda za a yi ɗan uwa musulmi to don haka wannan shine suturan matan annabi shine suturan matan ƴaƴan annabi shine suturan matan musulmi kafatan baki ɗaya ɗan uwa musulmi wannan shine za a yi a samu sakamako wajen Allah tabaraka wa ta'ala duk da an shiga zamani wani zai iya shiga wannan shigar malam cika shiga ta cika ko bata cika ba amma sai ya yi ha'inci a ciki haka ne ko ba haka ba idan ka bi musu shiga santara kai mai bin musu ka shiga santara ba ƙarya ba ne wannan abu ba ƙarya ba ce haka ne ko ba haka ba har ma akwai abin nan meye wanda ake kiransa meye sunan shi niqab wanda ake sawa wanda ake barin ido kullum ido kawai zai fito malam haka ne ko ba haka ba to an samu wasu sun sa wannan sun yi sata kun sha kamawa to ka gani an sha kamawa ashe wannan sutura da Allah ya ce ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warishan sai ya ce walibatu taqwa zalika khairu an yi da an yi wannan lullubi in namiji ne ya yi suturan in ma kowaye amma Allah ya ce to suturan tsoron Allah ita tafi ina amfani ta yi haka kuma ba ta yi daidai ba to kamar ta tafi tsirara ina amfani ka yi haka ba ta yi daidai ba kamar ka tafi tsirara ma'ana suturan ba ta yi amfani ba shi Allah ya so in ka cika wannan to ka cika wannan ma in ji Allah tabaraka wa ta'ala to ko da akwai wanda ya yi yanzu Allah ya shiga cikiyarsa ya ce to ya tuba wa kana Allahu Allah ya kasance gafuran mai gafara duk wanda ya son ya shiga wannan irin ya yi tabargaza to ya tuba Allah ya ce zai rufa masa asirinsa
shine gafuran din nan rahima ko mai jin tausayin sa zai tausayin sa ya gafarta masa ranar kiyama in an tada filin kiyama yana cikin taro amma ba mai tada zance shine gafuran ya rufe laifi gashi a wurin kuma Allah ya san shi amma menene daga nan duniya ya tuba tsakanin sa da Allah yayi kyau mallan Allah na ganin sa ba zai ce dun bi kai kaza ba ya riga ya rufe dan uwa musulmi sai tuba ba kankanin abu bane dan uwa musulmi Allah ka gafarta mana sai ya ce mana la illam yantahi munafiquna walladhina fi qulubihim maradu walmurdifun na'am walmurdifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunak ثم لا يجاوبونك فيها إلا قليلا إن لم ينتهي المنافقون للي إذن منافقاً ننبس هنو ده توتد الله ده توتد من ذن الله صلى الله عليه وسلم والذين في قلوبهم مرضون ويأندا ذكا تنسو أكوي تشيو أدف بياني كينا أنك أرى أكام مني منافقين يتي والمرجفون في المدينة da wayanda suke uya a cikin Madina sun uya suna neman aibin muminai don su zo su fada su ne murjifuna fil madinati Allah yace to irin wayannan munafikai annabi Muhammadu ka kwantar da hankali lanughriyannaka bihim za mu sallata ka akan su da dai za mu nuna maka su annabi idan ko muka nuna maka su thumma bayan mun nuna maka la yajirunaka fiha ba za su sake makotakanka a cikin birnin Madina ba illa qalilan illa waqatan qalilan sai dan kakanin lokaci.